an ce fada da malami sai mara barci, kuka yi abun ku kuka koma barci, masu ganin garai tsafi ya ci, to ga abun ku nan ya dawo muku kwaci. Allah dan ya da ran wannan sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa official Ado Gwanja TV. Hakika wannan tashar ta ta official Ado Gwanja TV tasha ce wacce ta ta'allaka kan kawo muku sababbin update na waƙoƙi na mawaƙan da muke da su a wannan zamani. To yau ma dai wannan tasha ta mu mai albarka ta sake kawo muku sabuwar waƙa ta Naziru sarkin waƙa. Kun san dai sarkin waƙa in kuka ji shi to ya bugo ta. Shi yasa har kullum na gaya muku ku kasance da official Ado Gwanja TV. Domin official Ado Gwanja TV tasha ce ɗaya tilo wacce ta ta'allaka kan samo muku waƙoƙi na wayannan gwarazan mawaƙa da muke da su a wannan zamani. Shi yasa na ga ya dace ni ma na tsakuro muku wannan waƙa ta Naziru sarkin waƙa, wacce mai suna faɗa da Malam. Kai daga jin wannan waƙa ka san yacce ta dusa dai, ba sai na cika ku da wani surutu ba. In farkon zuwanka ne wannan tasha ta mu mai albarka, daure ka danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun yi update mun ɗora insha Allahu za ka gani. In dai kana tare da wannan tasha ta mu mai albarka ba za ka ke rasa samun kowace sabuwar waƙa da aka saki ba a wannan lokaci, musamman ma da muka tunkari sabuwar shekara. insha Allahu akwai sababbin waƙoƙi da sababbin album kama daga kan manyan mawaƙanmu da ma ƙanana irin su Nura M Inuwa sarkin waƙa, Ado Gwanja, irin su Salim Smart, irin su Auta Waziri da Auta MJ. Duk dai wa'annan mawaƙa muna nan, kai har ma da ɗan sarki din muna nan tare da waƙoƙinsu da za mu saki insha Allahu. In dai kana tare da wannan tasha tamu ta official Ado Gwanja TV, abinda za ka yi ka kasance cikin wannan tasha tamu shine ka danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa, sai lakin da sharing da comment yadda 'yan uwa za su amfana, yadda da zarar mun yi update za ku gani. In ka biyo ni ta cikin wannan bidiyon insha Allah zan gaya ma yadda za ka samu full ɗin wannan waƙa. In kana neman full ɗinta sai ka garzaya Naziru sarkin waƙa, insha Allah a nan za ka samu full ɗin wannan waƙa. Ku kasance da official Ado Gwanja TV, official Ado Gwanja.